A cikin addu'o'inka ka kasance mai roƙon Allah ya kare ka daga waɗannan abubuwa kamar haka. Na ɗaya, damar rayuwar da za ta sa kana yin saɓo ko wulaƙanta jama'a. Na biyu, matar da fitinarta za ta sa kai furfura da wuri, matar da kullum za ta na dagula maka lissafi. Na uku, ya ko ɗan da iyaye za su na tsananin ƙauna, komi ya aikata ba mai iya hana shi, kullum suna bin maganarsa har ƙaunar ta koma tsoro, don ya zame maka kana shayinsa tamkar uba ko uwa. Na hudu, makwabci mai mummunan hali da zai fitine ka, kullum yana kan yi maka ƙorafi da faɗa da kaushin hali da sharri. Na biyar, aboki ko masoyi mai yawan fallasa, wanda kowane sirrinka a wajensa za a ji, kuna son juna amma ba shi da sirri. Na shida, shugaban al'umma mayaudari ko mai yawan ƙarya, wanda ba mai iya gane gaskiyarsa ko inda ya nufa. Na bakwai, ubangida mai son kai, wato ɗan kasuwar biyan bukata, wanda kansa kawai ya sani, baya tausayi ko damuwa da matsalar na ƙasa da shi, shi dai kansa kawai, ba kara ba ragowa, ba jin kunya akan bukatarsa. Na takwas, makusanci mai rowa ɗan ƙanƙamo, mai tauri da matsin hannu, wanda duk abin da ya yi maka baya mantawa, amma shi duk alherin da kai masa baya tunawa. Na tara, zama da mai cutar hassada da mai saurin manta alheri, irin wannan duk wanda ka gansu da shi, kada ka yi masa murna. Ku ci gaba da kasancewa da Nigerian Update domin sai da ku, Abba Hassan.